Hakika mai son ka shine mai taya kamar na lokacin da kake cikin farin ciki tare da taya ka aiwatar da duk al'amuran da suka shafi rayuwarka kamar halartar taron daurin aure. Wannan mutum ba za ka iya saka masa da komai ba a face ka yi masa fatan alkhairi. Don haka Aliyu Dahir Aliyu ke mika sakon jinjina da bangajiya ga waɗanda suka samu halartar daurin aurensa da aka yi da amaryarsa Kaltum Aliyu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wannan sako ne daga Bashir Sharfadi na nan Freedom Radio.